Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkanmu da sake kasancewa cikin wannan shiri. A yau zan fara rayuwar shahararren sahabin nan Khalid ibn Walid wanda ake walakani da Saifullah wato takobin Allah. Ɗaya daga cikin manyan hafsun sojoji a tarihin duniya wanda ba a taɓa galaba a kansa ba a sama da yakuna 100. An haife shi a shekara ta 37 kafin hijira ga Banu Makhzum a cikin Quraysh. Khalid ya girma yana son abubuwan yaƙe-yaƙe, mutum ne masanin doki da kuma dabarun yaƙi tun yana saurayi. Ya samu horo a cikin tsananin hamadan Makka kafin ya karɓi musulunci ma ya kasance jagoran Qurayshawa a yakuna da yawa. Farkon inda ya fara shahara kafin ya musulunta shine a yaƙin Uhud a shekara ta 3 bayan hijira, inda ya kasance shine jagoran Quraysh ta ɓangaren dama. Khalid shine wanda ya jagoranci ɓangarensa inda suka zagaya suka cimma musulmai ta baya, wanda hakan ya ba wa Qurayshawa nasara a yakin Uhud. Zuciyar Khalid ta fara karkata ga musulunci daga baya, inda ya karbi musulunci a shekara ta 7 bayan hijira, inda ya hijira ya koma Madina. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi farin ciki sosai, ya karbe shi cikin girmamawa. Khalid yana musulunta ba da jimawa ba ya fara amfani da ƙwarewarsa ta yaƙi ta hanyar kare addinin Allah. A yaƙin Muta wanda muka yi magana a kwanaki da suka gabata, bayan an kashe Zaid da Ja'far da Abdullah ibn Rawaha, Khalid shi ya karbi ragamar jagorancin musulmai a lokacin, inda cikin ƙwarewa da fasaha irin tasa ya tsirar da rundunar da musulmai. A wannan lokacin ne ma Annabi ya kira shi da Saifullah wato takobin Allah. Khalid daga nan ya zama ɗaya daga cikin jagororin musulmai, inda a shekara ta 8 lokacin musulmai suka shiga garin Makka ma yana ɗaya daga cikin wanda suke jagorancin musulmai. A yakin Hunain ma ya taka gagarumar rawa. A kowane yaƙi fasaharsa abin yabawa ce kwarai da gaske. Yanda Khalid ya canza daga ɓangaren Qurayshawa zuwa ga musulmi misali ne da ke nuna shiriyan Allah. A wannan wata na Ramadan idan muna tuna rauninmu kuma muna neman gafara, tuna da Khalid wanda ya mika zuciyarsa ga Allah ya kuma yi amfani da fasaharsa da kuma ƙwarewarsa wurin kare addinin Allah. Allah ya yarda da shi ya kuma ba mu jajircewa irin tashi. Shiri na gaba za mu ci gaba da rayuwarsa insha Allah. Jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.